ya zama dole mu ci gaba da ƙara sanar da ku zanga-zanga da za a yi bayan sallah, kuma duk wani dan arewa mai kishin arewa wanda yake cikin bakin ciki a kowane lokaci ya kwanta cikin bakin ciki ya taya cikin bakin ciki duba da wannan kashe-kashe da ake mana. Yau a kashe mana 50, gobe a kashe mana 100, kullum babu ran da za ta zo ta wuce a arewacin Najeriya ba a kashe mana mutane ba. Manyan mu arewacin Najeriya, manyan mu na arewacin Najeriya sun riga sun saida mu. Gwamnonin mu wasu daga cikin su sun sayar da mu, sannan sarakunan mu wasu daga cikin su sun saida mu, haka zalika malaman mu wasu daga cikin mu sun sayar mu. Zanga-zanga ce za a fita, operation no going daga kafa. Wallahi tallahi yanda suke mana wannan abun manyan ba ruwanmu da kudancin Najeriya, yanda abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya, na rantsa da girman Allah kada ku tunanin idan mun fita, idan an tanzira an fita ba za a dawo da daraja da kima ta arewacin Najeriya ba. Saboda haka akwai masu idan sun ji zanga-zanga sukan yi ja baya da baya. Wannan kashe-kashen da yake ji ana yi a Najeriya da ba inda yake ganin sai a bidiyo, sai a fim. Ta kai ta kawo muna jin shi a Palestine, muna ji a America, yau gashi ya zo Zamfara. Daga Zamfara za ka iya faɗa mana iya garuruwan za a arewacin Najeriya inda ba a wannan kashe-kashen. To haka zalika idan baka fito kai wannan zanga-zanga ba, wallahi kana gidanka da kai da iyalinka za a zo a kashe ka kuma a jama tana tafi, wanda aka musu ba su taɓa tsammanin abin zai zo kansu ba. Saboda haka ya zama dole in ka ji maganar zanga-zanga ko a gari ko a ƙauye ka kama hanya ka fito ka shigo wannan zanga-zanga. Za a yi zanga-zanga ne na rashin daga kafa ga duk wani azzalumin malami, sannan ga duk wani azzalumin sarki, kuma daga duk wani azzalumin gwamna ko mai anguwa ba za a daga masa kafa ba. Suna jin abubuwan da ake mana, sannan babu mai fitowa ya magana saboda sun sai da mu manya-manyan mu na arewa. Wallahi kan mage ya riga ya waye a wannan lamari, wallahi sai dai a mutu ko a rai. Domin idan ma ba a fita nemo yancin a wajen yancin an mutu ba, kana kwance za a zo a kashe ka kuma a tafi da iyalinka. Idan mata ce a tafi da matarka, idan uwa ce a tafi da uwarka, in ɗa ne a tafi da ɗanka, sannan idan ya ce mace mai kwari a tafi da ita. To wannan ko ka fito ko kar ka fito, wannan abu sai ya faru da kai. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka jama'a, duk wani mai kishin arewa, magana ce mai muhimmanci wannan, wacce aka shirya ta ga duk wani dan arewa. In dai kana da kishin arewa, ka yi kokarin yada mana wannan bidiyon duk duniya ta gani. Bayan duniya ta gani, arewacin Najeriya ko ina da ko ina ya gani. Za mu wallafa ne, muna ci gaba da wallafawa ne. Wannan shine bidiyo na biyu akan zanga-zanga da za a yi a arewacin Najeriya. Ba ruwan mu da kudu sun nuna ba a Najeriya suke ba. Saboda haka mu manyan namu da suka ja mana su za mu yi don su, kuma dole a bi mana haƙƙin mu. Wallahi ko a mutu ko a rai, taken sunan zanga-zangan kenan. Ku taimaka ku mana share. Menene ra'ayinku game da wannan zanga-zanga? Idan za ka je ka rubuta mana yes, ka rubuta mun alamun cewar za ka je. In ko ba za ka je ba, za ka zauna a gida, za ku ga zama ganin idanka.